lokaci yayi lokaci na rayuwar mu da yana yi abun da nake faɗa maka mun ban su mutane ya kamata su hidda cikin kanun su wannan irin mugun tunane da yake tarmaki yake tauye mu yake sa mu ganin mu ba kowa bane sai mu rena kanmu wallahi mu mai da kanmu mu ba kowa bane to tafi sai wani duwe kamzo da bai kai bai ka ba mu abin da muke wani billahi lillahi la wallahi akwai shawawoyi da dama wanda yau shekara 20 shekara 15 wani ne mu wade su duniyar nan mutane wadan sun dauka sun je kasashen su sun yi aiki da su kuma ya taimaka musu abin ya cika tu wanda kansu nan sun aika mutanen su nan ga suna zuwa suna bincike suna neman su gane musu shi a kun yi kaza muna son mu gane kaza a kun kai kaza kun kai shi rezanu yanzu hatta da wagga tattauna da muke yi na ai ana kai musu suna recording shi ana wasara musu duk abin da muke yi suna kwaye mutanen nan yanzu kana ji ina faɗa maka mun ban yanzu dan mu komo bisa kan magana da muke ciki mun ban yau shekara 61 to ni ba a ma ihe ne lokacin Allahu akbar da an ka ce ni je ta shiga yanda fa amma ai ho bana tunda wannan na shi ba shi ma ai ho tabba kuma yana ne yana cikin mun masu hodiya to ai ho bana ai ho wata kuma ai kake ne da su kuma na hira da su na san abin da suka bi na san irin abubuwan da suka yi mun ban na mai ka dauko wannan zance ne ce maka French mun gwan shi ta mallaka ta mun mulkin mallaka mulkin mallaka ne yauta wanda akai a wani zamani tunda lokacin muna kai cikin tukunya gaskiya da aka zo aka yaudare mu aka yi shi gaskiya to cikin kasan nan 14 da afkai na Afrika Niger ita ɗaya ce take wadda bata samu komi ba wallahi komi ka san metro guda ma ko metro guda na gudun ba mu samu ba wanda akai nan gidan governor da aka gada uwa mu suka gina shi da aikin ba trabo aikin ba da trabo forse chemin de fer waga ya tsaya da hito da Abuja an cinye mai zai zuwa shi an mu harin karce ta minis ya zo nan bakin faraku ya tsaya bai zo ba ya me ya taso daga Dakar ya tsaya ba mako bai kai mai ba a lokacin da farin da niyyar da akai duka a game ya mai a game ya mai ta zambuk wanda take nan ne za a gama ba mu samu wannan kada shi ne ko kenan yau duniyar nan nan eh akwai wanda ya kamata shi ciwo shi shaushi shi ma yi revolt shi komi ma ya kamata a matsayin jika irin wannan dumar ganin da akai babu kamar Niger da dan Niger duk cikin kasashen garin Niger saboda mi kaga nan Niger ce aka zo ana diba Iranin karin Iranin wallahi shekara wajen 40 da wani abu suke diba karin Iranin cikin kasar wallahi tun ka tumin na son sosan na fis an ka fara aikin hidda Iranin Iranin in lokacin da muka zo an 2006 da muka tashi muna cewa bai kamata ba ya kamata aika za suka zo sun kai taro an 2006 an December 2006 suka nuna muna ai suna bukin cikon sun hidda a ton 100,000 na Iranin a Niger har wasu kasashe suke ba wuta amma munan mu can su kasa da suka sai da ma wuta abin nan Europe sun kai ta kasa ta dai wanda su ga Iranin kuma shi ga ba su wuta da Iranin tunda in sun sarrafa gaba da wanda suka unwani da cikin kasar su cikin farashin da sauran kenan an yi an haka nan ko ampul guda kullu ana hudi kana ji mutane cewa ampul guda cikin uku da wutan da ƙarin Niger ne yake kama amma to menene yanzu mu muka yi na gargokan nan muka zo aka tashi an kai kokowa kowa ya ji kokowar da muka yi lokacin da gwamnati ce zai yi TVA bisa wani kaza kaza muka ce bai dace kamata a tausaya mu bayan Allah kana roƙon jini ga fara talaka ba fara ba ce jini gare shi balle ka ce ka roƙi kai ribin ya baka ya matso shi gare shi zaka matsuwa muka ce kyawun ta muna da arziki a ribi hanyar da za a yi a sarrafa shi kuma a bidi mutanen turki a huda su wannan haka take ko ba haka kai ba da aka zo sai aka ce to yanzu dan wannan abu a tabbata shi an ce code mine 2006 aka sake kwadi mine aka sake kwadi petrole domin a sake sabon tunani da sabon tsarin ya za mu yi hudda da sauran duniya don arzikinmu ka samu gana injin sa gana shi ko aka zo an kai muka zo aka ce imu warin din nan
what the babu in abinda ba a lokacin nan da Sarkozy yana son tanje waye ta yi gaice shi ta can su ne ko sasan tanje cin shi ko alam in kana so ka zo kowa ya ga sai da yazo ka dole ko ba ka alke ba kowa ya gani da zuwa yazo nan gadda ma yazo nan shi cikin wata eh hukuncin da sai da ta yi ba ta she ce wallahi gani na samu ya kame ni shi yake wada haka shi Sarkozy da ranshi ba kai yanke mishi kana jina ko to idan yazo an kai wannan aka ce imuwa yanzu za a fara ta yanzu raina ina zancan nan mutane suka ce sun yi sunya accord de partenariat strategique le 26 mai 2014 nan cikin nan ga har gima mun kai da ministerin da ke wannan zamanin da mun kai declaration muka ce ai abin da suka yi wannan mena kisa ce da cutar kasa azalunci ne suka zo suka ce ai ba haka bane kaza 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 yau ina ake hanya tsakanin mu da tawa tsakanin tawa da arlit ina a take tsakanin ga gaya da doso a take shekara 15 ana cewa ai hanya an kasa gaskiya kani ba gani ba kenan mu Niger ba batun wadancan kasashe muke ba nan mu Niger abun daga sa dole mu ji ciwo mu ji damuwa mu ji ya kamata mu yi mu yi kokunci mu nuna abin nan ya kamata mu sake shi kuma duk wanda zai gabata mu a iske mutun ne kammalalle mai iya wanda zai iya ankaran ba na hito wanda ya zama to in ka gane shi duna baya kasan kumi ne amma yanzu an zo mutane sai ku mutane a zo a zabe ku kuma ku je kuna amsa shata ku koma sai abin da su gama kasan ina jin bakin ciki har gobe na cewa an ga dan yabo bai kai bai ka ba wanda lokacin da Mahmud su ya zan engineer shi na da ne an ishi na engineer ishi amma na son so design an kai wannan yabo kana shi ne ko an kai shi ma ai ko shi ma kuma sai yazo yanzu shi sa shugaba suna jibi ya kai su po ya kai su po ce musu ga abin da suka so gare su su je su ce mu ɗan taduna an ka zo ne an ka ce mu taganci muke mu aka ce mu ai mu da muke so stable da muke ba so stable din tiki taganci ne mu wanda le suppositoire na ɗan tada duk wanda ya ce mu wanda bakan kenan shi ɗan tada ne sai shi ya ce president bakan ba mu wanda bakan ba duk wanda ya ce bayan da bakan ba shi ɗan tada ne gaskiya ne wannan ya dace ai mun haka nan ya dace kai ma kanka ma ka mutunta kanka kanka mutunta kanka wallahi mun yarda ba kana shi na ko don haka akwai abubuwa da yawa wanda na zancen Faransa akwai mu da tarihin da ya hada mu da ita tunda kamar da muke wanga dumin da muke muna horon shi da muke karatu na horon shi muna yau duniya ai zamu magana da horon shi ce muke rubutu da horon shi da rubutu da muke suna mutane na ganewa amma in ba shi mutun da ban mutane din in can sabon ba kamar zancen da kai na maganan mu a iske ta yi ƙarhin da take iya ba mu dama a haɗe ta duniya kowa ya shi ta kenan dole ne sai mun zan mun yi unhari da wannan aro kamin lokaci ya kai kuma amma kowa ya gani aron faranshi ba ɗaya bake da aron ingila ba ɗaya bake wallahi yau ko shinuwanci ka koya ya ishe ka tunda shinuwa su ɗaya kan kansu wajen miliya guda da wani abu ya duniya ga mutane daga magana faranshi duka ba su wuce miliya guda ba duk duniya gaba ɗaya mu cikin miliyar 7 da ke da kai a duniya wanda ke horon shi a jita amma da za wani kokari ne bisa ga mu da muke haka to marallah president nu don ku ayi conclude tun da lokaci ƙarshe abinda zan faɗa maka wannan abinda muke ciki bai ma dace ba mu ci gaba da kokowar kuka horon shi ta yi mana kaza horon shi ta ce mana kaza horon shi ta yi mana kaza mu ne ya kamata mu ba kanmu hanyar dubarar da za ta ba mu dama mu ɗauki matakan kare kanmu da kanmu da mutunta kanmu zuwa ga kowa. To madalla zararu a tsaki ban kashe mikro nan ba da yawanta gani wala eh a gurguje kalke an transfigund ta da lokaci gaskiya mun canyi gaskiya hudanmu tsakanin kasashen Afrika da horon shi ta kusa zuwa ƙarshe to kuma idan muna son mu kai ga ƙarshen ta dole sai dukkan talakawa na Afrika kowa ya kama dan saboda idan muka ce dole sai mun ga shugabannin kasashen mu sun hito sun yi magana akwai wuya ba za ma yiwa ba gaskiya saboda in akwai wanda suke SUV akwai da wanda za su musu sabata kasa kinan mu kunjoyin hurakon wallah da dukkan talaka ya kamata mu kawo lokaci yayi na wanda mutane su hito su yi magana a aikace ya isa
a bar kasashen mu kowa yayi aiki da abunda ayyan da yanayin kasar shi take kuma ya kamata wannan ya kamata mu cila samu shugabannin kasashen mu wannan mu ne eko da aka ce za a yi ya kamata mu cila samu su wannan da suka kai shi har 2 miltaran ya kamata mai doshi kusa tunda dai yanzu France fa ba ta da balle aka mai da eh aka kai shi ya kamata a mai doshi kusa shi a fara aiki da shi saboda saboda kenan hai in aka ce ci gaba za mu da wannan France har 2030 in ma wani dauka wani za a yi kaga kawai yanzu abinda da kashi Nuhu ya gai kasan ba abinda yau za ka cewa gashi na tasi tarihi wanda gashi horan shi tashi amma yau sai dai gas lacrimogen shi nuwa da wannan abun da ya ce su matrak matrak in ka dauka in ka ji an ce energy ta kawo horan shi to in ka dauka a danne mutane shin a danne talaka shin yaushe ta zo kasa ga shin yaushe ta zo kasa ga ga rafineri na ga abubuwa da nan ga sunan mun hana gare su kuma in ka dauka da zuka yi zancan shawarorin da ake ba an san sharsha akwai shawarin da duka suke yi duk lokacin da za a fata tournament din duk jihar da aka tai sai akwai shawarki ko loko da suke yi dangace da yanayin jihar ga abin da ya kamata a yi da pay a double fund duka sun yi shi dan mi ba aiki da shi gaskiya kina in ya zamanto ɗan ƙasa mailamta ƙasa wasu ma sun yi rayuwa a cikin wurin a cikin ƙauyen tunda shi shugaban kasa ya je kauyukan ai ya ji abinda talaka suke ga ya ga kuma irin wahalar da suke dan mi ba dauko wannan shawarwari da an san sharsha suka yi da duka su ce ya sani tunda shi ma ya yada yi wai shi ma ya rai kuma ya je ya gani to dan mi ba dauko wannan shawarwarin ai aiki da su mu saki yau in ka dauka for example shawari da ake yi yanzu ina ji ana cewa na rant abin ga na ai abun lakon ni na so da yau a ce cikin wannan reform da ake na lakon na a mai doma ilimi abin na so a ce an sa halshunan mu namu na gado wannan shiri zamu yi wannan shiri na musamman professor akwai wani abun karshe mun ce lokaci da lalle guda din nake son lalle muna cikin halin da ake son kowa shiga ne inda an kasa an kasa gaba amma ba ɗan kasa ɗaya ba hatta shugabannin gaskiya aske musaka yanzu sune a cikin danniya sune a cikin danniya fuskar su wala su dalle to madalla to madalla masu kallon mu sauraron mu ina ga anan zamu da sa'aya tunda mun ce lokaci lalle ka san abun ne yau sai a hankali kuma ma abun da ya kamata a hodi na san an yi kashi 10 ba mu ci kashi 3 ko 4 ba magana ce tana da yawa amma kuma lokaci ne saboda haka sai mai fata Allah ya gwada mu da rana mai kamar ta a cikin koshin lafiya mu zo da wani sabon shiri mun yi godiya muna godiya ga wanda suka bi mu da kunnan basira kuma Allah ya sa abun da malumman da ke cikin wannan zauri suka hodi ya zamanto an aikata kuma ya zan an abun karuwa ko abun tunani ko abun darasi gare mu Ma salam.